kabar na anaka ya rabu kamun kariya da duk mai inkari a isarka ni kai na rike sarki Allah ba mai yi mun bayanka ya rabu salatin nan marshin adadi Allah bukaninka da dintaccen ba wanda ka fifita shi cikin bayinka Ali da duka sahabu suna mutukar hidimar sanaka sun ba da jikinsu da ransa kan san annabu ba sa shakka dukkanin matsayi kin taka mata ga Imam Ali ya gun annabi ya ce kuma soka gaishe ki azima mardiya ke ce gobar duka harka mai neman dace ne a gare ki kice komai an baka labbaika abul qasim ci ka ga mu dallabu babu kamar ka dan Abdullahi ma ibn Abdullah da takawarka ka sai ta can bakurar shi kai Allahu ne zabe ka alamin annab komai yana kasan matsayinka labbaika Imam Rasulullah kai ne mabukata da Allah jaye duk mai neman rahama ta sai ya dika ya yarda da cewa kai ne wannan manzon da na aiko ka imanin sa da soyayyar sa sun tabbata a gare ka in yi haka shine ke kan daidai zai sa da ramarka dan manzon Allah rabbi yake mana komai muka roka Allah shine almuti shine ke rabon ya tsara haka shi yasa ya ce kai ne ramata littin sai dora ka duk wanda ya bi ka ya fi sarki Allah wanda ya aiko ka ramar dukkanin halitta kai ke da ma arsalna ka modatin modata an saukar ma wani saufai ka dangatan Allah manzan Allah annabu bakar tamka girma ya kare ba wani mai girma bayan girmanka mai sirrin kumfa kun sirrin Allahu yana hannunka rifta wani jannatu dama aka sarki Allah ya kira ka manzan Allah ba a shiga aljanna sai akwai izininka dai kai imani da shugaba za ka ga sakamakonka labbaika Imam Rasulullah kai ne mabukata da labbaika Imam Rasulullah kai ne mabukata da makular girma kai ne kaga sarki Allah rabbi ya ganka ka wuce annabi Ibrahim kalil ka wuce hakika in kyawu ake ta zance an cire kyawun ne a jikinka in an ce annabi Yusuf kokin sai na tafin hannunka katimin nabi wa imamul mursalin haka Allah ya kira ka hatta ashabu da Allah ya su suna nan gun bayanka dukkanin halittun Allah sunan mu kawai fadawanka Allah shine ar-Rahman ar-Rahim shine ya baka masana manzan Allah haka sarki rabbi yayi ka yauta da karamci da karamawa wannan ne halinka ko laifi kai mai ka tuba shi zai yafiya a gare ka mai adalci ne mai haƙuri ka ji gaskiya a hakika ko laifi kai mai ka tuba shi zai yafiya a gare ka mai kyauta ne annabi komai ka bukata sai ya baka na ji baka kwana da rani ko dinare a gidanka annabi ko ba kwana da shi ba ana tashi da akwai a gidanka ya imamu ka sai tace me ma zan ce kan girmanka duk inda nake ta tunani sai na ka wuce nan a isarka ba kai ka kula da iyali ba sai dai
shi da akwai a gidanka mai daddaɗan zance annab buri na ni in ganka na yi gaisuwa gare ka annab fansar raina na baka labai kai mamar sunan na kai ne mabukata da kai ne mabukata annab ba mu iya mun bayan ka kowa ina duba sai na ga mai nema ne a gare ka ramar dukkanin halitta kai ɗaya dai baka da tamka kullum roƙo na gare ka imamiyar da ka bar na anaka kai ko shaidani na ku aka ambaci annabi sai yayi shakka da shaidanci shaidan kariyar sai ce zai zo a kamar ka duka mai sanyin kare kan annabi to karke bakinka an ka kuskure sai mun kone kama za mu kone gidanka barkanka ka iso har jam'ar biyu da awwal da aka sauka mala'iku da duka annabawa duka suna barka da zuwanka suna godiya kun sarki Allah domin murnar samunka yau ne maulidin mu annabi ga mu muna yin hidima da zuwanka muna da malamai da sha'irai waɗanda suke bege a gare ka zo mana yau ne maulidin mu annabi kawai burin mu ganka tallata sanka kawai shine aikin mu da baitoci a gare ka labai kai mamar sunan